barakatuh. Bayan wata ya kasance da mu a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon na kama mana wata hanya da zaka more diamond guda 1000 a SHA-8 Lite, kuma wannan sabuwar hanya ce suka fito da ita a wannan shekarar ta 2022. Na san wanda yake amfani da wannan application din ya ga sabbin tsare-tsare a cikin application din kamar Lucky Spin an daina ci, sannan kuma shi ma kan shi wannan box din yanzu ba a bude su da yawa, da inda ka bude 7 ko 10 sai kaga an ce ma sai bayan 24 hours. Amma kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyo, idan baka wannan subscribe ba ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ka zabi all domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun dora. Mun gode. Yanzu sai mu shiga cikin application din mu na SHA-8 Lite kenan, kamar yadda kuke gani gashi. Yawa da zarar ka shigo sai ka danna wannan dan box din, gashi nan wannan da akwatin. Yawa da zarar ka danna shi, in ya bude ma wannan fuska kamar haka, kamar yadda kuke gani. Ga guri nan da aka rubuta Start AMA Journey, gashi nan da diamond guda 1000 a jiki, gashi nan dai sai ka danna shi. Yawa bayan ka danna shi zai kaka guri kamar haka, sai ka danna wannan apply din na ƙasa inda wannan hannu din yake tabawa, gashi nan, to sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai kaka fuska kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sai ka zo gun da aka rubuta enter your name din nan, sai ka rubuta sunanka kamar yadda kuke gani. Nan gun kuma gun da aka rubuta ka rubuta lambar wayar ka, sai ka rubuta lambar wayar ka banda ziran farko. Idan nan baka 070 ce misali, sai ka rubuta 7085 kaza kaza haka dai da sauransu. Kuma yanzu zamu rubuta tamu banda ziran farko. Kamar yadda kuke gani nan gurin kuma sai ka zo ka sa NIN ɗinka, sai ka fako ta ka zo ka rubuta ta a nan gurin. Kamar yadda kuke gani nan gurin sai ka zo ka rubuta date of birth ɗinka, kamar yadda kuke gani. Yawa nan kuma sai ka zo ka nemo shekarar haihuwarka, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK nan sai ka zo ka zaɓi kai mace ne ko namiji, to sai ka zaɓi sa ɗin nan shi ne namiji, madam kuma mace. Daga nan sai ka danna guri wanda aka rubuta submit, gashi nan sai ka danna shi. Yau bayan ka danna shi kamar yadda kuke gani, gashi nan ya rubuta checking, gashi nan menene please wait, dai gashi nan the checking will take a few moments, please wait. Wato zai dauki dogon lokaci, ka jira kafin bonus din ya shiga ma. Amma yanzu zamu da mu gani ko ya shiga. To kamar yadda kuke gani, bayan wani dan lokaci sai ka shigo ka duba, zaka ga diamond ɗinka ya karu, tunda sun rubuta bayan an wasu lokaci zaka ga diamond ɗinka sun shiga. Okay, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ka zabi all domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun dora. Mun gode, ma da bidiyo na gaba.